Kamin ka fara dai ka yi tunani ya shaf ɗin wake yake. Gashi nan sai ka zano a hankali ka taho. Za ku ga mun zana shi kamar wake. Sannan sai ka biyo da wata outside border kamar yadda ka zano wancan. To, shi ma sai ka dakata a nan. Yanzu kusan wannan ma muna iya cewa da mutum ya yi wannan ya gama samun kidini ɗin nashi. Idan ya kammala kidini ɗin zai fito da kyau. Yanzu sai mutum ya zano wannan abu mai girma mun santa ita ce ureta. Gata nan? Yawwa. Wannan da muka zana ita ce renal artery. Ko da yake za mu zo mu yi labeling ba sai kun damu da sunayen ba a yanzu. In mun zo ga labeling duka za mu gan su. Gashi nan muna gani almost yanzu wannan ya nuna mana cewa mun gama kidney, sai dai internal structures su ne ya kamata mu fitar. Domin wani lokacin labeling mu samu mai labeling nasu ya hita da kyawu. Yawwa, kaga yanzu mun zana renal vein kenan. Kaga yanzu sai mu zo daga cikin mu yi ɗaya. Ina ga bari mu yi guda 6 ko guda 7. Ya danganta daga dai girman shef ɗin da mutum ya zana na kidney nawa ne zai iya occupying wurin zanen. Wannan ina ga gaskiya ba zai wuce ya ɗauki guda 7 ba. Gashi yanzu mun yi guda 5 ya kusan ma ya cike wurin. To ina ganin ai kamar wannan guda 6 ma ya wadatar. To sannan sai mutum ya zo kuna kallo ku sai ya biyo shi da goyo daga sama. Saboda shi ne zai ƙara fitan masa da renal pelvis nashi. Gashi nan kuna gani saman shi kawai mutum zai yi crossing. Yawwa sai ya kulle kuma daga ƙasa. Ɗaya bayan ɗaya haka za mu bi su kowanne mu mishi. Zanen kidney yana da sauƙi sosai. Yana daga cikin organs ɗin da gaskiya suke da sauƙin zanawa. Anyway, ba a cika damuwa da yadda ka yi zanen ba ya yake ko bai yake ba, amma we are much concerned on internal structures domin mu samu a fitar da su a gaba ɗaya. Yanzu gashi muna gani. Yawwa, yanzu wannan abun kuma it's not necessary but yana ƙara hitan maka da internal structure. Za mu zo kowane gidan za mu bi shi mu zazzane shi tsaye. Har sai mun cika ko'ina da ko'ina. Gashi nan muna kallo. Duka za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Wannan shi ne na ƙarshe. Yawwa, yanzu mun gama zanen ba tare da leveling ba. Za mu zo yanzu zanen da za mu yi na gaba shine leveling ɗin ita kidney ɗin. Za mu sake zanawa amma da sauri sai mu leveling nashi. Yawwa, gashi nan. Kada ku ce na cika sauri da yawa. Mun riga mun zana can, kawai nan za mu fi mai da hankali ga leveling ne, shi yasa nake sauri. Yawwa, wannan shine medulla. Wannan da muka zazzana a tsatsaye medullary pyramid. Wannan kuma shine calyx. Ga renal artery ne ita ma. Ga renal vein. At least yanzu kun ga muna da leveling guda 4. Ga ureta. Sannan daga nan outside shi ake kira renal capsule. Daga ciki kuma shine ake kira cortex of the kidney. Wannan kuma shine renal pelvis. Wannan kuma column din wanda ya shiga daga ciki ake kira renal column. Amma zanen kidney yana da sauƙi kamar yadda na faɗa muku. Kada a manta da danna mana subscribing da liking na wannan YouTube channel namu mai albarka. Mun gode.